na gama dafa abinci sai ta je ta kira mai gidanka domin su zo su ci abinci. Sai mai gida ya ce ki je ki ina zuwa. Ta ce mai gida ni ba zan bar nan ba sai da ke. Ya ce ki je ki ni na ce miki ina zuwa ki tafi. Ta ce a'a mai gida dan Allah ka bar wannan wasan in ba za ka wannan ba ka ce min wannan. Sai shi wani maciji ne yake damun ya zata matarsa ce take so ta kashe shi ya ɗau guduma zai wannan sai matar ta ga macijin. Sai fark ta karɓe gudumar sai ta je ta kashe macijin. Tana kashe macijin sai mai gidan ya gani. Sai ya ce to ashe daman macijin nan ne yake damunsa. Sai ya tattara matarsa da ɗansa yana ta ba su haƙuri akan wannan abun da ya daɗe yana ta zargin cewa su ne suke so su hallakar da shi. Ya ce muku ku yi haƙuri. Sai matar take cewa a'a mai gida ai ba sai ka bani haƙuri ba zaman da muke na amana ni da kai ma ya gamsar. Ya ƙara cewa ni ina ta ba ku haƙuri ai ba haka bane ba ni ina ta zaman daɗewa da yawa don Allah dai ku ƙara haƙuri me ta ƙara cewa mai gida ka daina ba mu haƙuri ba wai wannan ba. Shi ɗan ya tayi yake cewa wai baba me kuke ta wannan ne tun ɗazu kuna ta ba wa juna haƙuri ne. Sai mai gidan ya ce a'a ba sai ka ji ba wannan sirrin mata da miji shi su.